za na gaida maza zaki. Yau mai waka ashe tarkon ka yayi kamu. Barai haka ne yan amshi na yau tarkon mu yayi kamu. Barai haka ne furar mu yau za ta sha damu. Dan ga mu gidan aktu jarumi ko producer kafkani duka ta sansa. To malam mai waka mu mun fi so mu ji sunansa. Waye bayan Yakubu yan Mustapha wuce mai waka. Gashi yana waka, gashi yana acting jarumi kuma producer. Malam mun san shi mai kaunar manzon Allah da san bayan Allah sannan yana kwana sallah. Lallai kun san shi an gaida ku kuma yan amshi. Lallai mai waka tarkon yayi babban kamu. Zan ba ku labari to mu dai mai waka kunnuwan mu duka mun bude. To shi a dan malam kuma shi din ma an malam kuma shi baban malam Yakubu yan Mustapha wuce. Kaga ko dole mu rabe shi dan akwai ilimi a gare shi sannan da san bayan Allah ya sa a zuciyar shi. Na yi mantuwa kuwa yan amshi sai ku tambaye ni menene kun san kwashi dan baiwa ne. Bare mun san haka ne amma mai waka menene? Wajen waka kuwa yayi zarra, a wajen acting ma yayi zarra, a wajen shirya fim ku kun gane daraktoci ne. Lallai kai mai waka yau ka ɗebo mana aiki domin fim ɗinsa akwai faɗakarwa wannan tintin mun san shi. Producer kuma mai waka yau gani nan ga yan amshi. Mai kyauta ne ta ban mamaki gidanka yau muka yi burki. Ga mu nan a cikin fada kuma har an kawo girki. Na faɗa muku wallahi Yakubu na san shi da kirki. Mun gani kuma mun shaida abincin nama akwai nama. Ga ruwa kuma mai sanyi ga lemukan mu muna diba. Kai wai ya haka yan amshi na ga kuna dansewa ne. Ai dole mu tattaka dan ga mu ga producer. Ku ce mun kun hango gamji sara suka dole a barka. Tauraron taurari malam ko yan fim din dole su bi ka. Lallai la shakka domin ka so manzanka. Jahili baya waka balle fim ko yayi acting. Gaskiya ne mai waka maganar nan taka tana layi. Gaskiya ne yan amshi kun tuna mini Adamu Zango. Shi ma yayi wannan maganar ta jahili san baya waka balle fim duka mun gane. Ina jarumi producer wakar kanan muka yi burki. Lallai mai waka wakar nan ta ban mamaki. Allah ya daga ka, Allah ya baka nasara, amin.